Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Bana alhaji ƙarya ta kure yau babu sule sai jan ido. Yasar da ake mana an bari je mage ya fado ƙasa. Bana alhaji ƙarya ta kure yau babu sule sai jan ido. Yasar da ake mana an bari je mage ya fado ƙasa. Alhaji ka bani kuɗin abinci na lura kana neman gudu. Nema zai bani kuɗin jiya na kunan da ya sha mini ya gudu. Kai kun hakuri dan annabi in na samu zan aiko muku. Yau ma in na je baskare har itace zan kawo muku. A'a ba mu kuɗin mu kawai mu je su ne annorin duniya. Kai ma lokacin da kake da shi ba ka da ragowa mun sani. Ni fa Allah kuɗi na an saka ban dama ka daina hajijiya. Ai ka san baka da kosile hada ce mini in karo niya. Dan mata ki mini abuwa dan Allah ki shagon lafiya. Ni kaina ma ciwo yake na jingini ne ma na tsaya. Karfa in daɗa jin yunwa a nan ku rike ni da zancen duniya. Ku sake ni in je neman kuɗi shine zai fi muku lafiya. Ka biya mu kuɗin mu ka je kawai ba mai tafiya yau mun tsaya. Me ganye kai ɗan zagayo sanya mini ko na jaka ɗaya. Kar ma ka iso in faɗa maka da in ya ji ma baya hadiya. Wai yaya kuke ta hatsaniya ko da Allah ji ai bai kyautu ba. Shine babban attajiri a ƙasar nan mai ƙarfin gaba. Ai wannan zancen da kake yanzu alhaji kam sai dai haɓa. Mata da san karɓe kuɗin ya faɗa kwata su sun haye. Yanzu dai yalla bai taimaka ka biya mini bashin nan duka. Ka haɗa min hada da ka biyu in sai masara in kai nika. Kai Allah je bai gane ni ba ai da bai fara faɗar haka. Wata ran da na zo ni ka taimake ni iyali na ba lafiya. Sai ka ce in karɓi jaka ɗaya kuma in maka ninkiran biya. Hana taimaka masu kuɗin ruwa ba sa kai karshe lafiya. Lallai kuwa manya sun faɗa wai baki da tabbas duniya. Yanzu kai Allah ya mayar haka ni yau sai yar jallabiya. Ai kudin ruwa ba kai ba ne ba a tafiya ko an tsaya. Allah ji abin da ka yi mana har ina kwalla in na tuna. Daga baya na san wannan hadisin ashe wai Allah ya